To sunana Abba Hikima Fage, lauya ne ni a nan jihar Kano. Barista za mu so ka bayyana mana kamar menene doka ya tanadar dangane da abun da kwamishinan zaben jihar Adamawa na ayyana ita takarar jam'iyyar APC ana tsaka da bayyana sakamako na sauran ƙananan hukumomi da aka kammala zaben nasu. To abin da shi kwamishinan zaɓe a wannan gudi abu ne wanda yake haramtacce kuma abu ne wanda ba zai tsaya ba a idan doka. Saboda ita wannan dokar zaɓe wadda muke amfani da ita a Najeriya ta fito fili ta faɗi ayyukan kowane ma'aikacin zaɓe tun daga ƙasa, tun daga polling agents, tun daga polling presiding officers har zuwa returning officers da sama, kowa an faɗi amfaninsa da aikinsa. To saboda haka idan wani ya shiga aikin wani, wannan aikin da ya ba zai tsaya ba tunda doka bata ba shi dama ya yi wannan aiki ba. Kamar yanzu ka ce misali shi resident electoral commissioner na jiha kaga ba zai iya faɗar zaben shugaban ƙasa ba tunda ba aikinsa bane ba, aikin chairman ɗin INEC ne gabaki ɗaya. To kamar abin da ya faru kenan a wannan, duk abin da ya ba zai tsaya ba a fahimta. To yanzu wani mataki ne za a ɗauka na gaba, a ganin ka za a ci gaba ne da irga sakamako na ƙananan hukumomin da suka rage ko kuma dai yanzu wannan abun da ya yi shine kawai za a yi aiki da shi? To akwai sassa guda biyu da suke magana akan yadda za a yi a tsarin tafiyar da zaɓe irin wannan. Farko akwai sashi na 65 sannan kuma akwai sashi na 147 duka sun yi bayani akan power ta INEC. Ma'ana ko da ma a ce shi ainihin returning officer din ne wanda yake da dama ya yi wannan abu, to shi kan shi INEC tana da dama a cikin kwana 7 ta canja abin da shi returning officer din yayi. Bari abin da muke cewa ma anan shine wanda fa ya faɗi wannan sakamako ba shi ne yake da haƙƙin faɗar sakamako ba, saboda haka abin da ya faɗa ba zai zauna ba. To ko da wanda yake da haƙƙin ne ya faɗa, INEC na da dama ta canja wannan abu a cikin kwana 7. Sannan gajab sashi 147 shi ma ya faɗi cewa INEC tana da dama ta ba wa mutum power kamar shi rek kenan, ta ce mai gashi na baka power ko aiki kaza. To amma wannan aikin da na baka yanzu kuma ba zai hana ni kuma a matsayina na INEC, mana ita INEC a matsayinta na commission ta zauna ta yi wannan aiki ba, shine delegation of power. Dan an ba mutum power baya nufin wanda ya bada power kuma ba zai iya amfani da wannan power ba. Saboda haka abinda INEC na tsayar da zaɓe na tsayar da tattara zaɓe da faɗarsa a Adamawa abu ne halattacce kuma wanda take da power ta yi ƙarƙashin wannan sassa kamar yadda muka gani. Sannan kuma shine abin da ya kamata a yi. Wannan kuma muna magana ne akan cewa ko da ma abin da shi Hudi ya yi abu ne wanda yake daidai ko kuma shi yake da dama yi wannan, amma sai zo sai yi ba daidai ba. Wasu suna kawo sashi na 149 wanda yake cewa idan ma'aikacin zaɓe ya yi wani kuskure, defect ko error, to shi kenan dole sai dai a je kotu a canja. Wannan ba haka bane ba. Defect ko error ana magana ne akan wani abu na kuskure ko kuma wani abu da bai kai ya kawo ba, mutum ya tuntuɓe a matsayin shi na ɗan adam. To idan aka yi wannan, to an hana ita kuma shi ma sai a cikin aikinsa wanda aka bashi. To a irin wannan aka ce to kotu na da dama ta canja wannan abu. To amma shi abin da Hudi ya yi outright illegality ne, abu ne wanda kwata-kwata tun farko babu shi, kuma abu ne wanda haramun ne ya zo ya yi shi tun farko. Kamar kai ne da kake aikin jarida, misali ka zo ka ce gashi ka faɗa zaɓe, kamar haka ne, because illegality ne kowane ne ya yi shi. So saboda haka wannan pronouncement da yi ko wannan declaration da yi a fahimtar mu pronouncement ne wanda yake haramtacce kuma wanda babu wata doka wadda ta kalle shi ya tsaya, saboda abu ne an yi shi kafin a gama tattara zaɓe, kuma abu ne an yi shi a cikin sabawa duka wata ka'ida ta zaɓe a Najeriya. To barista, a wannan safiya an waye gari musamman a shafukan sada zumunta a nan a jihar Adamawa an ga yadda wasu takardu ke ta yawo na cewa ita yar takarar gwamnan na neman kotu ta bata wannan nasara, ta bawa wannan nasarar da aka batan kariya. Shin tana da damar iya yin hakan duk da cewa ka bayyana cewa wannan abun da aka yi ba daidai ba? A ɓangaren tana da dama ta yi haka, amma kuma Najeriya wata irin ƙasa ce wadda kusan sai dai Allah ya gyara mana, amma abubuwa da yawa suna iya faruwa a Najeriyance. To amma maganan gaskiya ba na zaton alƙali a Najeriya duk wanda ya tsaya ya kalla abubuwa kuma ya shiga cikin wannan doka ta Electoral Act, ba na zaton za ta samu wata umarni na order kotu wanda zai hana wannan. Idan ma kuma an samu, to sai dai a same shi na wucin gadi, ma'ana na 'yan kwanaki kafin a bawa
ɗaya bangaren dama su ma su zo kamar bangaren INEC kenan da bangaren shi wanda ake kara shi gwamna da ke kai idan an ba su dama da lauyoyinsu sun zo sun faɗi su mana bangaren to ba na jin akwai wata kotu a Najeriya wadda za ta hana INEC da abin da za ta yi. Sai dai ba mamaki kokari ake a saka a yi hakan domin kokarin kwana 7 da ake tunani ya wuce wanda duka wannan wasu abubuwa ne wanda in dai an je gaban kotu za a iya warware su. Ba mamaki hikima ce ta aje kotu saboda kwana 7 ya wuce to amma ko shi wannan a fahimta ta sai idan ainihin returning officer ne wannan abu shine wannan kwana 7 zai apply ma'ana kamar yadda na faɗa returning officer ko da ya faɗi ga wanda ya ci zaɓe to INEC tana da mata canja wannan declaration a cikin kwana 7 to idan kwana 7 ya wuce kenan ba ta da dama to amma a fahimta ta wannan kwana 7 tana amfani ne kawai a sanda wanda yake da haƙƙin faɗar zaɓe ne ya faɗa amma sanda wanda ba shi da haƙƙin faɗar zaɓe kamar yadda shi Hudi ya faɗa to ba maganar kwana 7 magana ce ta a canja abin da ya kamata ko magana ce mata a kama duk wanda ya yi wannan abu da ya yi wanda ya jawo rigingimu gashin da hatsari a ƙasa gaba ɗaya ya kamata ma a ce an hukunta shi saboda abin da ya yi yana cikin offenses na Electoral Act abubuwan da aka zayyana a matsayin manya-manyan laifuka wanda ya kamata a hukunta su ko don a gyara mana yanayin ƙasar ma Najeriya. To daga ƙarshe yanzu a ce ba a samu an warware wannan rikicin ba har zuwa ranar 29 ga watan Mayu shin menene zai zama makomar gwamna mai ci wanda a yanzu haka yake kai? To akwai abubuwa guda biyu idan ba a yi wannan ba idan babu declaration a return ba za a baka certificate of return ba ma'ana shaidar cewa kai ci zaɓe ko kuma a baka a rantsar da kai shi kuma ba za a rantsar da mutum ba dole sai da shaidar cewa gashi nan shi ya ci zaɓe duk da yake ita wannan sabuwar doka ita ma dai a wasu gurare ta zo da wata mafita cewa idan mutum yakan iya zuwa ya samu odar kotu wadda da ita za a iya amfani da ita gurin rantsar da shi kamar wani sabon abu ne shi wannan doka ya kawo cewa ko da ba a baka certificate ba to ka iya amfani da odar kotu gurin a rantsar da kai to amma wannan kamar yadda sashi shi ma yayi magana cewa sai idan kes din yana kotuna na ƙarshe kamar zaben gwamna ana zuwa har Supreme Court to sai odar Supreme Court kenan za a amfani da ita a irin wannan yanayi ba odar kotun ƙasa ba ma'ana kotu na 1 da na 2 kuma kaga ita wannan market din ta kai shi ma ne Federal High Court aka kai kara ba ainihin tribunal ba so duk dai abubuwa ne wanda za a kalla na kwan gaba kwan baya amma bana jin ma za mu kai wannan yanayi a Najeriya a wannan gari idan kuma har mun kai to a fahimta ta abu ne kawai wanda za a je kotun da lauyoyi a yi abin da ya kamata ita ma kuma ainihin takalar dokokinta ta yi abin da ya kamata. To barista ina godiya sosai da bamu wannan dama. To babu laifi madalla. Masha Allah.